alhamdulillah kamar yadda ake gani mu a ɓangaren mu wato ni memba ne a kotun tafi da gidanka wato Hajj Affairs Tribunal, kuma ina tsayawa a madadin ita shugabar wannan kotu wato Majistare Sakina Aminu Yusuf, wadda ita ce jagorar kotun saboda yanayi wanda ku riga kun san shi tunda mun zo jiya, shine wato ainihin bata samu halarta ba, muka zo a madadinta. To kamar yadda aka sani ita wannan kotu doka ce ta kafa ta jihar Kano wato Hajj Affairs Tribunal, kuma kotu ce da take da hurumi kamar kowace irin kotu, wato kotu ce da take da hurumi da za ta wato ainihin hukunta wanda ya aikata laifi kamar kowace irin kotu. Wannan kotu tana da composition, wato tana da membobi wanda daga ɓangarori daban-daban, wato ɓangarori ne daban-daban wato ainihin aka hada. Akwai ita jagorar kotun magistrate ce, akwai ni daga ɓangaren shari'a afa shari'a court judge ne, akwai daga cikin ɓangaren 'yan sanda ma a cikin composition ɗin namu akwai da malamai da kuma wato ainihin wakilan gwamnati da dai sauransu. To wannan kotu 'yan uwa tana da hurumi akan duk wani laifi da aka aikata wadda alhajin da zai je wato ainihin aikin haji ko umra, duk laifukan da suka shafi aikin haji ko umra, idan ya zama na cewa alhaji wanda yake ɗan Kano ya aikata wani laifi, ko kuma alhajin da ya biya zai tafi ta Kano ko da ma misali dan wata jihar ne, to idan ya aikata wani laifi wannan kotu tana da hurumi da za ta bi sawu ta yi abin da gwamnati ta yi shine domin ku, yana ɗaya daga cikin duk kuɗaɗen da kuka biya na aikin haji, a faɗakar da ku, a nuna muku ƙasar da za ku jefa ba ƙasar ku bace, ƙasa ce mai tsarki kuma suna da dokokinsu kamar yadda muke da dokokinmu a Najeriya, haka kowace ƙasa take da dokokinta. In ka je za ka bi wannan dokokin, an shimfiɗa dokokin ne domin jin daɗin kowa, domin fitar da kasancewar kowa bai saba wa kowa ba cikin ikon Allah. Tunda ibada za a je, mu bakin Allah ne wanda bai kamata a ce a samu saɓani a tsakankaninmu ba. Haƙuri shine namu. Duk lokacin da ka ɗauki niyyar tafiya ta ibada, to haƙuri ya zama wajibi a gare ka. Na farko zan yi magana akan ma'aikatata wacce take ba mai buga maka stam ya ka fita ko ka dawo sai immigration. Ba ma yadda wani ya fita da sunan Najeriya in ba ɗan Najeriya ba ne, sai ɗan Najeriya ne zai fita da passport ɗin Najeriya. Dalili a nan, idan ka fita da wannan passport duk abin da ka yi Najeriya ce. Saboda haka wanda ba ɗan Najeriya ba ya ɗauki na passport ɗin Najeriya ya je ɓata mana suna, kun ga wani abu ne wanda ya ɓata duk ɗan Najeriya suna. In ka sani, to ya kamata ka sanar da jami'anmu a kan cewa na ba ɗan Najeriya ba. Sannan ya ɗauke kujerar maniyyaci na Najeriya ya ba wa kansa, ta koma ƙasarsu. Wannan ba addini ba ne. Ka tauya al'ummarka kujerar da wani daga ciki zai samu tafiya ya sauke farali. Wannan ba addini ba ne. Malamai suna magana akan wannan, ɗaukan hurumin wani ka ba wani ba tare da yardarsa ba haramci ne a cikin addini. So muna kira gare ku, kuma kar ku ba wani passport ɗinku in ba fasanta ofisa ba. Idan ka bar ƙasar nan fa ba ka da gatan da ya wuce passport. Wallahi ya bata ba wanda fa zai dawo da kai Najeriya. Ka shiga abin da ake kira stateless person. Sai an yi da gaske. Ana ta wasu wa yake ta wanda passport ɗinsa ya bata. Wannan passport ɗin rike shi za ka yi kamar guzurinka. Shi yasa za ku ga a wani ƙaunin center officers ko kuma ƙasashe ko kuma jihohi suna ansan wa'annan fasfana
ana ajiyewa saboda yawancin mutanenmu sai su mai da kansu gidadawa